yana da kyau mu tafi. Ku tuna cewa babanmu yana halwa a wajen kabarin Annabi Ibrahim, kuma ku tuna cewa in yana wannan al'amarin baya komawa ga wani sai ya gama. Yanzu mun samu dama ne, kada mu canja ta zuwa wata damar. Ya kamata mu je mu same shi kadai, mu lallame shi a hankali. Mu je. Aminci ya tabbata a gare ka ya babanmu. Aminci ya tabbata a gare ka ya babanmu. Aminci ya tabbata a gare ka ya babanmu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ya babanmu, muna ganin kana bautar Ubangiji. Ba za ka yi mana addu'a Allah ya sa mu dace ba? Ina roƙa muku Allah ya datar da ku kuma ya tabbatar da ku akan gaskiya. Me kuka zo nema nan? Kun san cewar ba na wani al'amari daban in ba wanda na sa aka bana ba. Mun zo ne don mu tambaye ka bar mana Yusuf don mu tafi kiwo da shi. Ba zan amince muku wannan ba. Baba fa muna son mu tafi da shi ne don mu yi wasa da shi, kuma ya yi wasa a cikinmu. Farin ciki da murna, kuma ya koyi yadda ake kiwo da gadin dabbobi. Wata rana in ya girma, ya yi ƙwarin jiki sai ku tafi tare. Za mu kula da shi kuma mu dawo da shi. Baba, mun yi ma alƙawarin wannan. Ku rabu da ni, ku rabu da ni. Na san cewa ba za ku iya aikata komi akan wannan abun ba. Idan kana da ikon aikatawa, kai sai ka je. Wannan bai dace da 'ya'yan annabawa ba. Ka sani fa cewa ra'ayin da na kawo na mu kashe Yusuf shine daidai. Daman na san ra'ayinka ba zai yi amfani ba. Ba ku isa ku kashe Yusuf a gaban babanmu ba. Yana da kyau mu raba babanmu da Yusuf tukunna, mu san abin da za mu yi masa. Na samu wani sabon tunani. Babu wanda ya isa ya sa Yusuf ya je kiwo sai shi da kansa. Sai mu je mu samu Yusuf, mu ba shi labari yadda muke wasanni iri-iri. Na san cewa Yusuf in ya tambayi babanmu da kanshi zai bar shi mu tafi tare da shi, don bai taɓa tambayar babanmu abu ya hana shi ba. Wannan ra'ayin naka ya yi daidai. Mu je mu gwada mu gani. Kai kana son ka zauna a gida safe da yamma, ba ka wasa da kowa sai Dina da Bilyaminu. Ni na son yi wasa da su sosai. Mu kuma muna son mu ringa wasa da kai, amma ba a gida ba. A can jeji wajen kiwo ya fi daɗi. Mai yasa ba ku tafi batun ɗazu? Muna jiran zuwan sauran 'yan uwanmu. Ko ba kwa son ku tafi kiwo yau ne? Za mu tafi, amma mun ɗan jinkirta kaɗan ne. Mun zo ne don mu samu izininka don mu tafi da Yusuf yau. Haka kawai muke son mu tafi da Yusuf don mu yi wasa, kuma ya taimaka mana da wasu ayyukan. Jeji yana da kyau kuma da daɗin wasa. Shin ka taɓa cin 'ya'yan itaciyar tutu?
tana da daɗi a baki da ƙamshi. Shin ka taɓa ganin ƙoramu masu yawa kuma suna gudana? Kun san cewar ɗan uwanku Yusuf rasuwar mahaifiyarsa ce ta sa nake tare da shi kullum, kuma nake tausaya masa da ɗauke kewa. Za ka ji mutanen gari suna cewa Yakub baya bar wa 'ya'yansa su yi wasa da ɗan uwansu Yusuf, balantana ma su tafi kiwo da shi. Ka bar musu mana tun da suna so. Yaro ne ƙarami, ba za su iya kula da shi ba yadda ya kamata, kuma fita jeji da wahala ba zai iya jurewa ba. Amma ai mun kasance muna fita tun muna ƙanana. Lokacin da kuke fita tare da ni muke fita ɗaya bayan ɗaya, amma a yanzu ba haka ba ne. Za mu koyar da shi yadda zai yi kiwon dabbobi. In ya koya sai ya zama kamar mu. Abin da ya sa ba na son bar muku Yusuf ku tafi tare da shi. Yaro ne, ba zai iya juran zuwa da dawowa ba, don haka ku bar shi mu kula da shi a cikin gida. Idan muka je tare da shi kiwo, in ya ga yadda muke wasanni, san ba zai tuna gida ba, ballantana ma ya damu. Sai mu je muna wasannin mu muna da su kuwa. Mu yan uwa ne, mu yi ta wasanni muna ta dariya, kuma abincinmu nono ne da nama soyayye. Sai yanzu muka fahimci cewa babanmu bai amince mana da Yusuf ba. Ba dan komai nake tsoron ku tafi da shi ba. Kar ku je jeji kuna ayyukan ku daban, ku bar shi can gefe kura ta zo ta cinye shi, alhalin ku ba kwa kusa da shi. Ni da na gani a mafarki kuraye suna bin wani yaro. Kai da idonka ka shaida, mun taɓa kashe kura a gabanka. Mu masu ƙarfin iko ya za a yi mu bari kura ta cinye ɗan uwanmu Yusuf. Mu muna da ikon kiyaye ɗan uwanmu daga kura kada ta cinye shi. Baba, shin za ka bar ni mu fita da 'yan uwana mu yi wasa? Kai yaro ne ƙarami, ya kamata ka tsaya ka yi wasa da 'yan uwanka yara ƙanana. Baba, na san ni karami ne, amma ina son na yi wasa da 'yan uwana da suka fi ni girma. Me za ka gaya masa ne, tunda shi yana son ya fita da mu? Ina roƙonka baba, ina son ka yarda in fita da 'yan uwana zuwa kiwo a yau ɗin nan. Baba, na roƙe ka yarda mana. Ba komai, na yarda. Allah ya maka albarka baba saboda mu. Mu tafi Yusuf. Ku tsaya kaɗan. Ku tausaya wa Yusuf, ba zai iya jura wahala yadda kuka saba ba. In Allah ya yarda zai zauna cikin ƙoshin lafiya tare da mu. In za ka bi 'yan uwanka, ka lura da kanka sosai. Ka karɓi wannan rigar kasa. Abi, kamar ni aka ɗinkawa. Ya ɗana, wannan rigar daga aljanna aka kawo kakana Annabi Ibrahim. Shi Ibrahim badaɗin Allah ne, sai ya baiwa babana Ishaq. Shi kuma ya bar mun, ni kuma yau na baka ita. Ka bi 'yan uwanka duk inda suka shiga, ka saurari duk abin da suke faɗa ma. Yusuf ya taho. Mu tafi Yusuf.
zan raka ku zuwa bakin jeji. Yau muna tare da Yusuf cikin daɗi da farin ciki. Ina ma fatan alkhairi da zama cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. In ka ga wani abu wanda bai maka daɗi ba, kada ka damu. Kun samar wa Yusuf isasshen abinci da ruwa kuwa yadda zai ishe shi? Tafiyarmu da shi ai ba abin da zai same shi. Ga Yusuf a hannunka, ka kula da shi kar wani abu ya same shi. Tunda har kai ka raka mu zuwa bakin gari. Zuciyarmu Yusuf. Ina ma fatan alkhairi da zama cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Zan yi magana da yawun 'yan uwana. Mun yi alkawarin cewa za mu dawo da Yusuf da yamma. Muna masu farin ciki da murna. Mu je ɗan uwanmu Yusuf. Yusuf! Ka bar shi ya zo mu tafi. Tunanin me kake yi ne? 'Yan uwansa ai za su kula da shi. Don me kai min haka Yahuza? Wannan wani irin wasa ne?
Ba abin da za ka ce sai baba. Yusuf, baka da abin da za ka iya yi. Babanka baya kusa, kai ta ihu. Har yanzu babanmu baya kula mu saboda kai. In ba kai ba babanmu ba wanda yake so. In ba kai ba babanmu ba wanda yake so. Me laifina saboda me kuke ba ni wahala? Ka tashi, ka tsaya akan gaban kai ne kake so ka zama shugabanmu? Kai ne kake so ka zama shugabanmu? Wannan shine karshen ka. Kana nan tafi zuwa kabari. Kai ne kake so ka zama shugabanmu? Yau ba za mu barka da rai ba. Ba babanka yana son ka ba, daga yau ni zai so. Dukkanmu 'ya'yan Isra'il ne, annabin Allah Yakub, ka ji mu sosai. Ina baban naka da ka dogara da shi yake tausaya maka, kana ji na sosai. Taurarin da kace ka gansa a mafarki sai su taimaka maka. Daga yau ba za ka sake jin daddadar maganarsa ba. Me ya faru ne? Na ga iska na gudu, komai na rawa. Wallahi ban san abin da yake faruwa ba. Me ya faru ne yau? Tunda aka haife ni ban taba ganin irin haka ba a cikin rayuwa. Tashi mu shiga cikin ɗaki, ki taso da wuri. Shin kin ji ne? Ban ji ba. Kamar ɗaya daga cikinsu yana ihu. Wallahi ni ban ji komai ba a nan. Kamar ɗaya daga cikinsu yana ihu. Me ke so ne Dina? Ina ubana da babata suka yi? Sun tafi ne don su raka ɗan uwanki Yusuf. Me ya faru ne? Me ya ga sabuwar rigarka? Me yasa rigarka ta yi ƙura? Kaga abin da ya same ka? Mai mafarke-mafarke? Kai ne kace za ka zama shugabanmu. Ya kai maraya ɗan gidan Rahil. Ka lura da fuskar mu sosai. Ka kalli fuskar masu yi maka sujjada. Ka lura da su sosai. Yanzu waye ne yake cikin kaskanci? Mu ko kai? Abi! Baba ina Yusuf ya ɓuya? Sun fita da 'yan uwansa kiwo. Me isa ka yardar musu suka tafi da shi? Me isa ka yardar musu suka tafi da shi? Sun daɗe suna tsangwamarsa.
karki damu ya ke yata, shi ne ya ce bar su fita su je su yi wasa tare. Kai ba ka son shi ne? Ba ka tsoron wani abu ya same shi ne? Ina son shi, amma shi ne ya nemi su fita tare, shi ya sa na bar su. Ni kuwa ina ji masa tsoro, kuma na gan shi kamar yana kuka. Ni na yadda da yaran nan, ina kyautata zaton za su kula da shi. Amma ni a raina ina shakkan wannan abu. Yanzu waye a ƙasa? Kai ne, ko ba haka ba? Don me yasa ba za ka ba da labarin ranar da taurarin da suka yi masu sujada ba? Ta fannin kashe shi ya ce ya haɗu da babu sarahir. Ba mu yi alkawari da kai za ka kashe shi ba. Ba mu yi alkawari akan haka ba. Mun yi alkawari da kai ne akan wani abu daban. Na yadda ne kawai don mu bar gida. Ba zan barka ka aikata haka ba, kuma ba zan barka ka kashe Yusuf ba. Kamar faɗa da Yahuza mana. Ka kasance kana tsakanin nufina ko? To wataran za ka yi nadama akan haka. Yusuf, ka yafe ni Lawi. Wannan ya wajabta akan annabawa da 'ya'yansu. Irin wannan masifu su same su, amma ni ban taba zaton irin wannan ababen zan same su ta hannun 'yan uwana ba. Me yasa kake dariya ya kai dan uwana? Na tuna yayin da za mu rabu da babana. Kuna shashafa kaina a yayin da aka ɗaura ni a bayan jaki, sai na faɗi cikin zuciyata. Duk mutumin da yake da irin wannan yan uwa ba abin da zai same shi daga kaidin abokan gaba, sai gashi sun kasance su ne makiyana. Azaba ta tabbata da wanda yake da ciwo a zuciyarsa. Gaya mun, me za mu yi wa wannan yaron? Ni ban sani ba. Ina son mu koma da shi gida. Mu ba za mu yadda mu koma da shi gida ba. Shin kana son mu kashe ku ne gaba ɗaya? Ka zaɓa abu ɗaya fa. Ka zaɓa abu ɗaya fa. Za su kashe na ɗan uwa, ya zan yi? Ya wajabta a gare ni in je in same su mai shawara, su ɗauki alkawari ba na kisa ba. Yana da kyau 'yan uwana, mu je mu bar shi akan hanyar matafiya, ko za su tsince shi sai su yi gaba da shi. Wannan ma ai reni ne. Babu dokokin da yaro ya tsara mana. Mu ajiye shi a saman bishiya, ko wasu 'yan kasuwa sa tsince shi, ko kuma abin da ya kama da haka. Ni ra'ayina a kyanta mu sa shi a cikin rijiya, ko da wasu za su zo shan ruwa su tsince shi, sa yi gaba da shi. Akwai wata rijiya a kan hanyar nan wacce Larabawa suke wuce kusa da ita, sa ganshi su yi gaba da shi. Wannan daidai ne, mu tafi kawai. Ku je ku koro mana dabbobinmu mu yi gaba.
Baba yaushe Yusuf zai dawo? Zai dawo kafin rana ta faɗi. Muna tsaye. Lokacin da Yusuf yake gaya masa mafarkin nasa, Yahuza so yake da ke shi, amma Lawi shi ya kama Ba ni na hana shi hannunsa. ga kowa ba. Me yake gudana? Ba kun ce rijiyar tana nan kusa ba? Me yasa kuke nisa? Kana so mu sashi a rijiyar kusa ne? Matafiya su zo ya ba su labarin abin da muka yi masa? Su nemi babanmu su je su gaya masa? Yusuf ya ba mu wahala. Ai ga tsohuwar rijiyar can. Ai mun iso. Tana kusa da waccan 'yar itaciyar. Wannan rijiyar matafiya ba sa bi ta kusa da ita. Jika ko? Kai shiru. Shiru kar ya ji mana. Abinda nake nufi Yusuf zai mutu a cikin rijiyar. Rijiyar zurfi ne da ita. Ina mai tabbatar muku cewa Yusuf kishirwa za ta kashe shi. Ku ɗebo mana igiyoyin da muke ɗaura dabbobinmu da su, za mu ɗaure masa bayansa da ita. Kar ka fisge shi a hannuna Yahuza. Dan uwana, ka yi min uzuri, ban da wata dabara, ba zan iya ma komai ba. Ba don komai ba ne, ba ka da laifin komai. Ba ma son ka zama shugabanmu. Mu muna ma hasara ne akan matsayin da Allah ya ɗaura ka. Ni ina tsoron duhun rijiya. Kar ka ji tsoro ƙanina. Ubangiji Allah yana tare da kai. Zai kiyaye ka kuma zai kula da al'amuranka. Yahuza, kada ku sa ni ciki. Kuna so ku nesanta ni da renon da ubana zai yi ba. Ina makiyar ku bar ni. Za ku kai ni guri mai nisan ubana ba zai kara ganina ba. Ku taimaka min mu ɗaga shi. Ku rabu da shi. Ka gaya mana abin da yake damunka. Tunani nake yi in muka koma gida da yamma, me za mu gaya wa babanmu in ya tambaye mu? Mu ce masa kura ta cinye shi. Tunda yana jin tsoron kada kura ta cinye shi. Ku ba ku sani ba ne. Allah ya haramta wa kura ta ci mutanen Kana'an. Ya kamata mu tafi da wata alama wacce za ta gwada maganar mu gaskiya ce. Alama rigar Yusufa, sai mu bulbule ta da jini. Wannan ai alama ce kwakwara. Ku bar ni, ba na so, ba na so, ba na so. Ba na so. لا أطلقوني
لا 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 هيا لا لا ترى قليلا. Ku tsaya mu ji abin da zai faɗa mana. Ku rabu da shi. Me yasa kuke saurin sa shi? Ku bar ni in ji abin da zai faɗa. Me yasa kuke saurin sa shi? Ku bar ni in ji abin da zai faɗa. Ka faɗa abin da kake so ya ɗan uwana. Ni na so in yi maka wasiya akan rabuwata da kai. Ni ina son ka ya ɗan uwana yadda ka kyautata min. Kuma ina son iyalan gidanmu dukansu saboda me kuke son ɗaukar zunubi a kaina. Wani laifi ne muku wanda ba ku ji daɗinsa ba. Idan ubana ya san abin da kuka yi min zai la'ance ku gaba ɗayanku sannan zai yi fushi da ku. Ni tsoro nake ji ga mutane kada Allah ya fushi da su, ba abin da za a boye wa Allah. Allah ya isa ya kiyaye ni. Ku za ku kasance daga cikin mutanen da Allah zai yi fushi da su, mutanen da Allah zai yi fushi da su. Ku tuba ga Allah, ku tuba ga Allah, ku tuba ga Allah. Kar ya kama ku da zunubin da kuka aikata wa yaron da bai muku komai ba. Babanmu yana faɗa ni manzon Allah ne, ya zaɓe ni. Ko kun san da haka za ku jefa ni cikin rijiyar nan. Ina jiya muku tsoro, ‘ya'yan bani Isra'il, akan abin da za ku yi wa annabin Allah. Allah sai ya la'ance mu akan abin da muka aikata ga ɗan uwanmu. Lallai babban laifi za mu aikata, kuma mu raya sunnar da Kabil ya yi wa ɗan uwansa Habil. Me ya faru ne? Me kuke jira? Mu je mu saka shi. Ku yi a hankali, ina roƙonku ku bar ni. يوسف يوسف أبي يوسف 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 Me yake damunku? Ba kun yi abin da kuke so ba? Wallahi mu ba so muke, kai kaɗai kake so. Ba tun a gida muka yi alkawarin yin hakan ba? Ka yi abin da Habila yi wa ɗan uwansa Habila, amma shi saurayi ya kashe, kai kuma ka kashe ƙaramin yaro. Allah ya la'ance ka. La'antar gaba ɗaya za ta same mu tunda mun yi tarayya akan wannan zunubin. Kai ne kai babban zunubi. Babu shakka kai Yusuf ne. Babu shakka kai Yusuf ne. Babu shakka kai Yusuf ne. Ko kai ne Yusuf? أجل Ni ne Yusuf. يوسف
Na san cewa wata ran za mu haɗu da kai. To kai waye ne? Ni ne mutumin nan da yake jiranka. Ta yaya ka samu labari na? Na samu labarinka ne gurin wani annabi daga annabawan Allah. Shi yasa na zo wannan gurin. Don in jira ka sama da shekaru 200,000 da suka shuɗe. Shekara 200,000? Na samu labarin wannan abu zai same ka, sai na ji ina ƙaunarka a zuciyata. Annabin da ya mun bishara da zuwanka, shi ya ce mu in zo in jira ka a nan, yau shine ranar alƙawari. Ni kuma ina farin ciki da zuwanka. Duk wani annabi da na haɗu da shi, sai ya bani labarin zuwanka nan. Kai mai adalci ne, za ka yi hukunci da adalci a tsakanin mutane, ka ji sosai ka riƙe batuna da ƙarfi. Annabi Yunus yana cewa, kai za ka gaji dukkan annabawan da suka shuɗe gabaninka, ya wajaba a gare ka ka gaskata amanarsu. Ya kai wannan dattijo, ya mutumin da ke jira na, kana ina? Ko dai mafarki nake yi ne? Me kuke tsaye a wajen? Ba za ku zo mu tafi ba ne? Yusuf! Yusuf! Lawi! Ubangiji Allah ya fitar da ni ban mutu ba.
ban mutu ba. Yana nan a raye. Yana nan a raye. Yusuf! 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 Yana nan a raye? To yanzu dai kun ji yana nan da rai har yanzu ko? To shikenan ku zo mu tafi. Ku zo mu tafi. Ku zo mu tafi mana me kuke jira? Dama muna so mu ji ko kana raye ko baka raye, amma yanzu hankalinmu ya kwanta tunda baka mutu ba. To ku cire ni ina roƙon ku cire ni. To ku cire ni ina roƙon ku cire ni. Tsoro nake ji wallahi. 'Yan uwanka ba za su yarda da haka ba. Kai haƙuri. Ka bar wa Allah al'amarinsa. Lokaci ya ƙure. Ni na yi ma alƙawari. Zan dinga kawo maka ruwa da abinci kullum da safe. Za mu kawo ma ruwa daɗi. Ko kuna so ku kashe shi ko? Kun san ruwan rijiyar maka amma Yahuza ne ya hana ni. Ku zo mu tafi. Menene kuke bata mana lokaci? Ya aka yi ruwan ya yi daɗi, me ya mai da shi haka? Yawwa, 'ya'yan Isra'il sun tafi. Shi yasa na zo gunka. Kar ka damu gobe zan zo gunka. Kai haƙuri a wannan dare. Me yasa ba ka amsawa? Ka dawo kar ka bar ni kaɗai a nan.